Allah ya jarabci wani mutum da 'yan mata guda biyu, ɗaya ta take zuwa na ɗaya kuma ɗaya ta zo na ƙarshe, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk sanda aka jaraba wannan ce ta farko a ajinsu, wannan ita ce ta ƙarshe a ajinsu. Sai ta kai cinsa diyar ke baki da ƙoƙari, 'yan uwarki ta dage, ta yi kaza, za ta ce to baba ya zan yi, na yi in gane na kasa gane. Abin mamaki, waccan aka biya mata ta tafi ta yi karatu ita ko aka batta a gida tunda baki da kokari kai asarar kuɗi. Tana nan tana tunanin to ita wai Allah ya halicce ta ne dan ta yi meto, tunda bata ci chemistry ba, me kenan Allah ya ta dan ta yi. Sai basira ya zo mata cewa to in kwara koyan ɗinki mana. Kayanta da aka sai mata na gida, saboda ka san kana cikin damuwa wani sai sha kwaya, wani yana cikin damuwa sai ga yana cin dan yatsansa, wani yana cikin damuwa sai kama yayya ga wani abu. Sai ta ga cewa bari in ɗauki riga ta in farke ta. Sai ta ɗauki rigar ta dukkan ɗinkin sai ta dinga farkewa, tana farkewa sai da ta mai ta pieces, ta mai da ita guntu. Sai kuma ta ce to na yayya ga riga na amma ba yaga ta ne ba, kan ɗinki na kwankwance ɗinkin. Sai ta ɗauko pieces ɗin ta tara, sai ta ce bari ta ɗauko yadi ta yanka shi akan shaf ɗin wannan pieces ɗin. Sai ta siyo yadi ta ɗinka. Kawai shikenan sai ta sa zare da allura sai ta haɗa, sai ta ga riga ta tashi. Ita ce to ita yanzu tunda ta kasa abu a sai mata keke. Namiji yake na sai mata keke, mara kokarin aka sai mata keke. Shikenan sai ta farke riga sai ta dinka, sai ta farke sai ta dinka, sai ta siyo yaji sai ta dinka, sai ta sa. In ta sa kuma sai a ga wata kalar, sai a rashi ta ce la ina kika samo riga, ta ce ni da dinka a bata, dan Allah ne ma za ki dinka mu. Sai kawai yarinya sai ta fara dinki a unguwarsu, ta fara dinki sai kawai ta ce babanta da Allah tana son a sai mata wani keken. Aka sai mata dan ba ta jari kaza ana nan sai ta ce da Allah a yi mata rijista za ta yi kamfani. Sai abu yana tashi sai gashi har ta mallaki kamfanin dinki na blouse da kayan mata. Sai ga yarinya ta yi kuɗi. Waccan da ta gama karatu bata samu aiki ba sai ta zo sai ta bata manajan kamfanin nata. Ka dinga taimaka a iyayen, kafin ka ce mai mala yarinya ta burin kasa ta yi arziki, amma kuma makaranta ba ta da ƙoƙari. Ashe in ka ce kifi sai ya fito daga ruwa, ka takura shi. In ka ce zomo sai ya shiga ruwa, ka wahalar da shi. Allah ya yi zomo ne don ya rayu akan tudu, in ya shiga ruwa matsala ne. Allah ya yi kifi don ya rayu a ruwa, in ya fito matsala ne. To kowa ka bashi a inda Allah ya ajiye shi kaga amfanin da zai yi. So duk ranar da kifi ya ce shi sai ya fito waje yadda zomo yake, to ya jefa kansa a matsala. Haka duk sanda zomo ya ce shi ma sai ya shiga ruwa ya yi iyo, kamar yadda kifi yake to sai ya kashe kansa. Kowa ka ajiye shi a inda yake. So da haka mu daina saurin wulakanta da tozarta 'ya'yanmu don ba su da ƙoƙari. Mu jira mu lallashe su mu ga me Allah zai mai da sunan gaba.